akwai mutanen Najeriya, assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni dan uwanku ne da kuke gani na baki kuma dan Najeriya. Ai mun ga kama. Dan Najeriya maganin karo kowa ya san ni ana. To wannan bawan Allah tabasbi ne. Bari fasara muku tunda ba ingilancin kuke ci ba. Dan Indiya ne ya shigo nan Najeriya saboda ya taimakawa masu neman taimako irin ku. To ni ina jin indiyanci da yake na dan yi zama bangaren su. Shine ya dauko ni ya zo domin ya taimaka muku ya rinka faɗa ina fassara ma abin da ya faɗa. Tunda ni ina jin yaran su ina jin Hausa ba wadda ban ji. Yanzu za ku ji da bakin shi. Najeriya sharara. Ya ku mutanen Najeriya. Barata, muruta rata, fanta, santata. Kun san cewa yana da ilimin rana. Gurasam. Na san shi. Ɗan wake da buji ta rana, waina shinkafa fiya masa gera ku nuna tsamiyar rana, shinkafa kuwa ke yam, mazge malo kukiya, karɓar kuɗaɗe na rana. Miyam. Gane yara namu za su doranya sun baɗe shanye tukunan mu. Tantara barka, min tara fa ayyana, wato buri na in taimake ku. Mantara nara. Murgaɗe su ƙure na kwace kuɗi na. Anan matsalar Kai ni ma fa fasara nan na iya. Na farko ya fito. Yawwa. Ya sunanka? Sunana Diledi, Ya sunan babanka? Guddaredi, Ya sunan kakanka? Kaddararan Daragedi. Ya mutu ko yana raye? Ya mutu. Me ya same shi ya mutu? Ciwon mutuwa ne ya kama shi ya mutu. Ciwon mutuwa? Kwarai da gaske. To yanzu bai ka zo ai ma. Na zo a duba min taurari na malam. Maga hannunka. Aikin da aka yi ma kakanka shi za a yi ma kwanan nan kai ma ka rasu. Ni din? Kace mutuwar kakana zai. Ya mutu. Ha? Wayo Allah. Kai, ko kuma ina. Ana guda. Guda.